Idan yau da farko zuwa ka sanar Nuhu, kada na subscribe ka alamun ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Za ka gani lip. Wa alaikum assalam. Mazari. Joni. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya kwana da yawa. Sai godiya. Da mako ina son ganin ka. Lafiya? A lafiya lau. Abin da ke bani mamaki da abokinka shi ba kayan ƙauraye yake sawa ba sai ya ga dama, amma idan ya je daji sai ka ga ya kamo manya-manyan namomin daji, saɓanin yadda muka san ƙauraye yadda suke a cikin gari za ka gansu suna tafiya da kayan ƙauraye a jikinsu. An gaya ma wani ƙauran gaske ne? Ai za a yake samu. Kai kanka in ka fita Allah ya yi baka sa'a sai ka harmo ka kamo. Ni? Ai ko ba da ni ba. Ran nan ma a bayan gari ka za ta firgita ni. Sai da na saki hitsari ina gani ya fi so 80 a wanda ina gudu. Ka gani na? Da asiri da komai. Na bi shi. What? A hakan? To ni dai iya sani na a garin nan. So biyu na taɓa jin an ce ka kamo ɓeraye. Ɓerayen ma ban gansu da idona ba. Kuma bari in gaya maka, duk garin nan kowa ya san cewa mai dawa jarumi ne. Kowa ya san cewa shi jarumi ne, kuma ya yi abin jarumta. To kai ma, ka je ka yi wani abun na jarumta. Mutanen gari su gani su rika cewa kai jarumi ne, sannan in tabbatar. Kuma mu ma mu faɗa. Ai abin da muka gani shi muke faɗi. Aikin banza. An gaya maka, in ka ji haushi, kai ma ka yi abin da za mu gane cewa kai jarumi ne a garin nan. Sai mu rika faɗi. Aikin banza aikin wuri. Kai? Yanzu ni Joni ke kallon tsaban ido na yake gaya ma haka. To wallahi ya zama dole duk yadda zan yi in yi. In ɗauki matakin da nake ganin ya dace a garin nan. Domin in ba haka ba akwai alamun za a ci gaba da raina ni. Duk wanda ya taso mai dawa shi ke gani a matsayin jarumi, ni shi kenan jarumta ta ba a gani. Ni fa gashi jiya mun je aikin alhaji mun dawo hannu rabbana da ya masallame mu ba gashi kuma na je yana maganin ma ba labarin aiki. Ah tambo aiki lafiya lau. Ina cikin damuwa bashi kuɗi na makaranta mun naira 2000. 2000 me zaka da 2000 ka tambayin bashin 2000 hankalinka a tashaka. Wallahi bashin kuɗi ne na aure mai dawa kuma mun yi alƙawari da shi kwana 3 zan bashi kuma yau da cikin kwana 3 gashi ban samu ba. Ka Dijam, kai ko ka rasa wanda zaka ansa bashin kuɗi a wajen shi sai wajen mai dawa mutumin da bai san babu ba balantana mutunci amma kai har ka je ka kinkin wani yana 2000 wajen shi. Ka dawaki wallahi lalura ta rashin lafiya ita sa na ansa kuɗi a nan shi. Ta Allah shi kiyaye gashi ni kam ka same ni waje na ba ko sisi tambo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har mai dawa bai samu kuɗin nan yau a hannuna ba na shiga ku zai turo ta min ta san bai da mutunci. Gaskiya kam amma insha Allah za ka samu ka shiga cikin gari ka tambayi wasu ko da rabi ka samu ka bashi wataƙila da ya haƙuri. Tabbas haka za yi na haki na gode to gurin ta ji. Tambo ne ka dawo. Ta Allah ya rufa mana asiri wannan harka na kuɗi haka da mai dawa. Salamu alaikum. Dawaje. Mutane na? Ya gida? Bari sanu. Ai ina ta tunanin ko ba zan same ka da a gida ba. Kai da wai kai ta hariya haka?
yaran nan na saboda wulakanci na zo isa ajo kar da kanna abinci sun yaje mu saboda Allah ni ka kuri da kare a ce ya kwana bai ci ba ni kwana ce kwana ban ci ba ban da matsala ne kai da haka nike kudi nike so da Allah ka ara mun wata 10,000 ko 20,000 babu ya amma da shi na sai da ka gani kuma kai na wani yanzu yan kudin da suke cikin na ba su da yawa ba su wuce 1,000 ko kuma ba su kai ba ina bari in baka al'adar 500 tunda ban baka al'ada ba ka ga sai baka al'ada ka gane ai ka ce ka kwashi karnuka ka sai da to kuma duk ka ce ba kudi mai yawa ba shi haka amma da kana ji ni ma kaga waɗannan su kaɗa zan yi amfani da su to waɗannan ɗin an ban ɗin ne ko ba shi ne la'ada ne la'ada kan nuka ina son kallai la'ada kan nuka a'a to ko ba haka ta wata na buɗa muku a hakan garin ba dajin bai shigo amma kan sai dai kan harbo gada kan harbo mazo kan harbo gonki kai ina son ka mai dawa amma ba ka manta hatimin nan a taimaka mana da hatimin nan tun na kakana ne na 27 da ya zo mutuwa ta ce a bai wa kakana na 26 shi ma da ya zo mutuwa haka wannan ma da ya zai haka shi har wannan hatimin ya zo kai sai sa nake ta cin mori sarki kamzar ai ba a samu mai dawa ma ko su da suka yi dawa ba su yi dawa irin dawa ba yanzu dai ka gane to zan shiga daga ciki bari je gida babban yaya matsalar ya bai ajiye wannan abu a gida ne ni kuma matsalar yi mai magana a ɗauke ta sai shi ne arzikin nasu na bar iyali haka aka kwana ba mu dan dora komai ba zan je in samu dan wani abu in sha in kai na gode sai an jima sai ma kuma da yara to abar reza ta shirin yara to mai bindiga ka boye mai takobi ma boye in kuma ka ki sila yawa ya gida lafiya lau mazari da magun kan zo to lafiya ina so ka taimaka min da bashin naira 2,000 da Allah in kana da shi kai ko me yasa bai ka da kake neman bashin kuɗi na an shi bashi ne a wajen media kuma je muka alƙawari da shi zan biya shi a shi ba samu ba inda ya hali mazara taimaka mu amma saboda renin wayo ka rasa wanda zaka je ka anshi bashin kuɗi gurin shi ka je ka biya bashi sai ni zan ɗauki kuɗi na in baka kuma ka je ka biya wani bashi kar ka manta mazari bashi an ji ne zai iya fara kan kuwa mazari tunda ba zan samu ba dan Allah ka zo mu je ka taimaka ka raka ni gurin shi mu je in bashi hakuri da kai tunda ka kai abokin shi da zai iya daukar magana ka ko da kwana 2 ne taimaka ƙara mu bashi hanji ne tana wuyan kowa ni na sa ka je ka dauka ka san baka da abin da zaka biya shi bashin me yasa ka je ka dauko dala tafi ka ban guri ni da na san ma yanzu za ku haɗu da shi bai ka zan yi in ga inda zai ci ubanka dan iska kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me da laifin me nayi kuma tambo nake ne tambo ai dai yau ba haɗu da shi ba amma dai inda yake zama waje sai gire ne mai shayi can gangare kana zuwa za ka gan shi shikenan nan yake zama kai yaran ne ina yi shige ne daga bari ya je ya ci abinci talle zo mana rana na ƙara yi haka ganiya ka karya ka ci abinci ka kinsa je ka ɗebo mana fatanyu mu tafi gona ya me haƙuri zuwa gonan nan a yau saboda wannan mutum mai da karen shi kama mana kaza na rike ta ka kwantar da hankalinka babu abin da zai faru dan bai isa ya maka abin da Allah bai maka ba yanzu ma muka rabu da shi nan ya zazzaga min bala'i ka shirya kawai mu tafi gonan nan tun daga rana ne ke yi ka ji ko ta wallahi har na haɗu da yaran nan yau babu abin da zai hana ka sassara shi wani je gida saboda akwai wani aiki da yake son je yi na shari amma da kuɗin kan sai madara yanzu ga wannan idan Allah ya kai mu gobe Allah ya rasu ma kai dai ba kai wasa ai hakuri ne kai zan ci goma ya kuri gurin da yana zan yi to shi ke
ya bi nan Na. Ayo Allah. Tambo, me daki aiki ai wallahi da maso yake yi taurin ganka. Kaka sake ka ido bi da mai dawa. Dan na haɗu da shi yana neman ka. shi ya ga mishi na gwanan Abinda zan ga maka dinga boyewa. Ai wallahi har ka bari mai dawa maka ko alquran ka huta. to ka tun da ga ka Qur'ani ka dinga ya boyewa. ka ga mi ga gurin ku Wai, can. Ai duk uban da ya man kankara Allah sai na mai ta itaci. Dawa dai. Aboki na je kawai sai na samu labarin ka fita ka kamo ka harbo gwanki. Wannan karamar alhaki ne. Akwai kwanaki da na fita wani fita da na yi. Da na haɗu da wani maciji mai tawayen tarabto. Maciji na tawayen tarabto? Sama na karamar al'ajabi ne. What? Na harbe shi ta harbuwa. Ni ma sai na rikida na koma maciji. Sai ya rikida ya dawo zaki. Ni ma na rikida na dawo zaki. Ya ƙara bata sai dawo giwa. Ni ma na dawo giwa kai ƙarshe da mai tace. Da ƙyar da samu na kashe macijin nan. What? Let's go! Ka ce ka kaman wahala jiya. Je ina cikin tafiya. Ina farauta. Sai na ga wani zomo. Da karnuka na suka bi shi. In suka taro shi nan sai ya koma nan, in suka taro shi nan sai ya koma nan. Lokacin da Allah ya taimaka ya wata gabana na sa tere ina sa kokara zan buge shi kawai sai daga ya bace. Wannan ma ni ne dan macijin nan ba karamin gabe ba maciji bane. Wai, La ilaha illallah ƙarya nake. Wallahi maciji ƙarya nake. A sati mai zuwa. Juya mu je. Me yake faruwa? Mun je gona ni da mai dawa. Kawai muka ga mutum ya dun faro mu babu kai. Subhanallah. Bari in ɗaura waɗannan abubuwan. In je daji in ɗebo maganin nan. Idan na ɗebo maganin nan na haɗa duk uban da ke wannan tura-tura ma in ma me. Na kuma sai na gaishe. Amma baka tunanin cikin mutanen garin nan ko wani ne ya taɓo mana aljanu? Me dawa? Ina jin ka. Na ji abun kunyan da ka aikata jiya. Abun kunya? Lokaci yayi da zan yi amfani da wannan daman don in nema ma kaina suna a garin nan. Duk ran da ka ga yaran na ba kafa ɗaya. Billahi lazini ne. Idan yau ne farko zuwa ka channel Nuhu, kada na subscribe ka alamun ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Za ka gani.